Za ka je gurin gobe da yanci. Sai ke gobe da yanci. Yawwa ɗan Allah sarki kai kai mutuniyar kenan. Ana ta ɗan girki ne? Wallahi wadansa. An ɗora yadda dabara. Ai an yi daidai haka. An yi daidai. Wallahi. Ni tambaye ki mana saboda irin tausaya miki da nake irin wannan kanki na rayuwa. Lokacin da za a aura miki bawan Allah nan iyayenki yaji ne baɗo masa da yajin daddawa idan su yi rufe. Ni ma ba a san shi nake ba kawai. Allah sarki ba san shi ke ba magana iyayenki gado. In dai haka ne ni zai hana ni maja. A haɗa ƙarfi da ƙarfi. Maja kuma. Mana ifa ne. Allah sarki haba abin da ya sa tun nan da na ganki a wannan da kwana biyu ƙara zukewa kike abincin na rorowa ake kawo dukkin fada babu sutura ba dan kayan shafa kayan ado na yan mata irin dan kwababban abin da suke kwaba babu kinka ai ma jama'a haka ne tun nan da na zo na ganki din nan na Allah sarki sai a samu a ɗinka miki kinga super charas aka ɗinka miki super charas Irin wani ne? babban wani irin wannan alawayya ne 150 ake sai da wannan Allah kuwa ita kuma super charas ɗin da na je gurin Alhaji Ibrahim na kwari Alhaji Ibrahim dan birni wallahi kici ya haɗo min gangariyoyi Ba za ka kawo mu? ya ba zan kawo miki ba ni yana ba zan kawo miki ba idan kin ba da kai bori ya hau ina zuwa magina ne so suke su dan rushe can barin a zawo A to ai ba sai kai magana ba ka zo mu shiga. Gida mu dan san wane kuma. Allah kai Ka zo mu shiga. kai ya ina ga ni zan shigo ai kayan gara ne nake auki dama na biya ta gidan babaci kaji na ɗebi baure ka duba Allah ka duba girman Allah annabi ka rufa mun asiri wallahi jifa na aka yi hannu aka samun asiri ne wallahi ita ji wani fili digam kin ga ki ga yabe gaskiya ina ma da ai kuma abu yayi daidai Gida ka ga dai ai. a kyale shi Allah ki maka ba wanda ya gani bare wani ya dau wani abu ya ce Ba komai. nuna duniya ba komai ba ko bare ko Yauwa. Me gida ka dauka? oyo Ya ɗauka. Allah duk abin da kuka yi yana nan na rike shi nan gudu dan da ka san Allah ka san Allah duk abin da kuka yi baba na ai wanda Kai na ya dena. kana son tona masu yi a da wanda ke so da kai ya kai da kanunan na Allah ne kai a shigo ba da Allah kai to da ne ne ma wulakanci a gidan nan amma asiri ba yanzu to ne tura kai na asiri to abin da nake so wannan in shiga ciki ba wani shiga ciki ba tukuna kana son baza Me duniya gida kowace- babu zancen tona asiri ai ba ai komai ba. na sani a shigar ma aiki kana son kowa ya ji wannan abin da ka faɗa to abin da ke so da kai wallahi in dai kana son ka kubuta kar ka tona maka asiri in baza duniya kowa ya ji wannan abin duk da nake so a duniya kai mai shi in ku kai na dauka tashin farko na dauka da rediyo zan fara kaiwa ina kai da rediyo na dauka zan yi na aidin na dauka to shi kenan me ke zai daga hannunka Gida da mun ban tattara. kyan ba kuɗi a jikina
ba ku da hannun ka kin ga ya ki gidan min gwa ki ce gashi kada gari da ne kuma dama masu aiki za a kai wannan ne bashi yawa ba ki shara ba ko ban yi shara ba yau ka share mata ka gidan iya ka share mata gidan na ma ina kai wannan nan na rasa mamaki kai wannan abun nan wannan yau da kaga da kuren kwallai ba za a ɗebo ruwa a wanke fage a wanke gidan da zai da ina abun nan ne kaga da kuren kwallai wanda ba wani ka tuka biya ni za kai mana yi wallahi sa kai mana yi shayar da wallahi kada ka sa to Allah ka dawo bai kai mashara bari wanke ɗakin fito to sai dai in dafa ki yau wallahi tallahi sai dai ki ci kuɗin ki na gaya miki tashi isasshiya to umma ke kina yin girki ani ba sai na yi ba ko saboda ga kanwa uwata ba to tashi ki ban guri mamma ina maman naka an kai maka naka zubin to maza je ka maza je ka ha maganganun da na gaya miki kiyaye ramawa na ka kine min kunkuni haka ne fadar manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi yace tun da kankanta ku 11 12 a kawar da ku dakin miji tunda yanzu kin rika kin zama rikakkiya kubewa balakatin balamatin saratul binsussun dole in fada ki gaya mu muka kauda dokar shari'a. Assalamu alaikum. Wa alaikas salam, sannun ku shigo. Ba kuwa ce kuma? Sannu. Bismillah zauna a'a ina gajiya. Zauna. Kuma ba kuwa ce. To. Yana ne ce na shigo da ita ta gaishe. Rosa ce. Allah sai aura. A ina kike yarinya? Nan bayan layin ku da Alhaji Abdullahi. A'a. Ikon Allah, ashe ƴan nan unguwar ce nan baya. To, ya sunanki? Fatima. A'a. Ke, Fati. Fati dai Fati da na sani? Fatin mami da na sani? La haɗila. Ikon Allah. Yanzu ke ce kika girma haka Fati? Allah mai iko. Kaji, ya baban naku an ce ma ya je haji ko ya dawo? Allah sarki ikon Allah. Tafi ki siyo mata ruwa maza. Maza je ki siyo mata ruwa gurin mai kantin baya. Ki sauri. Maza ida jiki. Oh. Fati kenan. To. Kuma babanki ya san yayin nan gidan shi yake zuwa wurin ki kuwa? Ya sani. To, ana kowa ne mugu sai me shi. Matsala ku gagaruma. Ko kuwa? Matsalar dai kin ga na farko ga halayyarsa tun ƙuruciya. Kin san yana da larura. Yaya? Ƙwarai kuwa. Ina. Idena haka. Dan laban nan faɗa. Cutar ta zan yi ƴata ce fa. Ko mece ce? Ba zan faɗa ba. Har gidan libaci ba. To ai ƴata ce duk gida ne. Sai ki rasa wanda kike so din sai shi? Yana da ciwon farfadiya. Tun yana yaro. Ga kuma tunda Allah ya mahaifiyarsa ta haife shi. Yake fama da matsalar nan mun yi iyayi. Sannan kuma ɗaya matsalar dai a gari ya ɗauka. Kai ya isa haka, amma dai kai ki faɗi guda ɗaya. Saboda me ba zan faɗa ba. Allah can gafara. Matsalar dai 'yan tsince-tsince ne da 'yan sace-sace ne. Amma shi ne ba taɓa sanin duk wannan abin da yake aikatawa ba?
kwanaki ma baki ga an daure shi a falwaya ba ya ci karo da yan kwamiti. Allah dan annabi ki rufan asiri kan mutanen nan a ce daga baki na a kai ta inji. Nagode. Ka gaida gida. Ka gaida ummanta. Ki ji tsoron Allah. Tun ina ciki nake tsoron sa. Umma ke. Matsiyaci. Ya je ya ɗauko 'yar babban gida. Talaka da homa da girman kai. Oh, talaka da homa.